Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Sharifawa Tech. A yau cikin yardar Allah mun kawo muku bayani ne akan yadda ake amfani da wani application mai matuƙar muhimmanci a harkar cryptocurrency wanda ake kira da CoinGecko. CoinGecko application ne da ake amfani da shi a harkar cryptocurrency ta hanyoyi daban-daban, musamman wajen bibiya da kuma samun cikakkun bayanai akan coins da tokens na duniya. CoinGecko application ne mai matuƙar muhimmanci da kuma sauƙi wajen amfani, wanda ya zama dole ga duk mai harkar cryptocurrency ya san shi, ya mallake shi a cikin wayarsa kuma ya san yadda ake amfani da shi saboda muhimmancinsa. Mafi yawan mutanen da suke da CoinGecko a wayarsu ba sa amfani da shi yadda ya kamata. Alal misali, yawanci za ka ga mutane suna da CoinGecko amma iya amfanin da suke da shi shine mutum zai yi searching ɗin coin ko kuma token don ya ga farashinsa. Idan mutum ya ƙoƙari shine zai nemo a exchange ɗin da ake sai da shi, wanda a zahiri amfanin CoinGecko ya fi haka. Cikin yardar Allah a wannan bidiyo mun haɗa muku bayani dalla-dalla kuma daki-daki akan yadda ake amfani da application ɗin CoinGecko a harkar cryptocurrency. Muna fatan za a ba da haɗin kai wajen kallon wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Kada a yi la'akari da yawan a bidiyon ko kuma a ce ya tsayi, ko kuma mutum ya ce idan bidiyo ya wuce minti kaza baya kalla. Ya kamata jama'a a fahimci cewa arha ba ta ado. Muna fatan duk wanda ya samu damar kallon wannan bidiyo zai yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su samu su masu kalla su amfana, saboda muhimmancin da CoinGecko yake da shi a harkar cryptocurrency. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci ya danna subscribe kuma ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Kamar yadda ake gani a wannan shine application ɗin CoinGecko. Ga wanda ba shi da application ɗin CoinGecko, abinda zai sai ya je a Play Store ya ɗauko shi. Mutum da muna da shi yanzu a kawai za mu shiga ne kai tsaye don mu fara kawo muku waɗannan bayanai daki-daki. Muna fata za a kasance da mu a tun daga farko har ƙarshe don a amfana da waɗannan bayanai da muke ɗauke da su a yau a gare ku akan application ɗin CoinGecko. To yanzu za mu fara bayani ne daki-daki akan yadda ake amfani da wannan application na CoinGecko a harkar cryptocurrency. So muke mu ɗauki a kowane abu mu yi bayani akan abin da yake nufi da kuma yadda ake amfani da shi. Muna fatan za a ba da haɗin kai a kalli wannan bidiyo a daki-daki kuma tun daga farko har ƙarshe. Kada a yi la'akari da yawan bidiyon, a mai da hankali a kalle shi tun daga farko har ƙarshe saboda muhimmancin da application ɗin CoinGecko yake da shi a harkar cryptocurrency. Kuma saboda a wannan muhimmanci ne yasa muka mai da hankali muka ware lokaci muka yi muku recording ɗin wannan bidiyo ɗin. Yana da kyau duk wanda yake a harkar cryptocurrency ya san yadda ake amfani da CoinGecko. Za mu fara daga abubuwan da suke sama. Nan kamar yadda ake gani ga alama nan ta ƙararrawa fara. Yawa, abinda wannan yake nufi shine alert ne. Idan mutum ya saka alert na wani coin ko kuma token, yana so idan wannan farashi da ya saka a sanar masa, to anan zai gani. Shine amfanin wannan alert din. Yanzu bara mu shiga ku gani, dole dai mu ba mu saka alert din ba. Gashi nan mun shigo, nan gashi an saka priced alert, nan an saka no price alert found, ma'ana babu wani alert da muka saka. Inda mun saba shine inda a ce mun saka, za ku ga sunan shi coin ko kuma token din da muka saka a nan da sauran bayanai. Nan gaba za mu nuna muku yadda ake saka alert din. To nan kuma logo ne na wannan kamfani na CoinGecko, gashi nan an rubuta CoinGecko a gefe. To sai kuma nan gashi kamar wata 'yar roba ce
da kamar alawoyi a ciki. A wannan suna kiransa da suna Candice. Shi wannan Candice din kamar tukuici ne da wannan kamfani na CoinGecko yake rabawa masu amfani da application din nasa, saboda ya nuna godiya da jin daɗi game da yadda ake amfani da application din. Sun ce nan gaba za su kawo tsare-tsare sosai wanda za a dinga amfani da Candice din wajen yin abubuwa da dama. Yanzu bara mu shiga ku gani yadda abin yake. To gashi nan mun shigo, gashi an saka my Candice daga nan sama, ga kuma ita wannan roba da take kunshe da kamar alawoyi a ciki. Wannan sune Candice din. Gashi nan an ce nan Candice balance namu gashi nan muna da guda 60 ne. Mun yi collecting din na day 1, gashi nan mun yi na day 2, mun yi na day 3. to na saura kuma anan gaban da zamu dinga zuwa muna yi. Ma'ana mun karbi na shekaran jiya, mun karbi na jiya, mun karbi na yau. To nan gurin inda a ce bamu karba ba, a nan za a nuna mana cewa mu je mu collecting din wannan Candice din. To saboda mun karba shine ya koma haka nan farin nan. Inda bamu karba ba na rubutun ko naku wanda bai karba ba nan ko dai zai gani ana ce masa je collecting din wannan Candice din. Gashi nan suna ce mana mu come back in 17 hours 5 minutes da kuma ga sakanni nan suna reading. Ma'ana sai wannan lokacin ya kare za mu kara dawowa don mu collecting din wannan Candice din. Yana da muhimmanci mutum kullum ya dinga zuwa yana collecting din Candice din, saboda nan gaba in suka kawo tsare-tsaren za su iya zama masu matukar amfani kuma za su kara wa Candice din a daraja. Don ko a yanzu ma an fara amfani da Candice din. Kamar yadda kuke gani bara mu nuna muku ga wasu hotuna nan a nan ƙasa. To wa'annan bari mu dauki wannan hoton da aka saka how to Bitcoin din nan, mun muku bayanin yadda ake amfani da Candice. Wannan how to Bitcoin din abin da suke nufi a littafi ne. Suna nufin idan kana da Candice din nan adadin ya kai 800 to zaka iya mallakar wannan littafi na how to Bitcoin. Za su baka dama ka mallaki wannan littafi. To wannan taka ake amfani da wannan Candice din a yanzu, kuma nan gaba sun ce za su kawo tsare-tsare sosai da sosai akan yanda za a amfana da wannan Candice din ga duk wanda suke collecting. To nan gurin da aka saka nan my reward din nan, gashi nan an saka my reward. Idan muka danna muka shiga babu komai saboda mu ba mu taba karɓar wani reward ba. Sune wannan misalin wani littafin da na baku da sauran abubuwan da suke bayarwa. Inda mun taka wado anan za a ga jerin abin da muka karba. To nan kuma Candice history din nan shine yake nuna cewa ga history din abubuwan da muka karba. Misali na yau gashi mun karbe shi about 2 hours ago, ma'ana awa 2 da suka wuce ga abin da muka karba a plus 30 Candice. Na jiya ga abin da muka karba a plus 20 Candice. Na shekaran jiya ga abin da muka karba plus 10 Candice. To wannan haka abin yake kasancewa. Nan kuma gashi nan wata sama wata alama ce haka nan ta nan. To nan suna amfani da shi ne don su yi kamar sabe akan wannan tsari da suke da shi na Candice. Ma'ana bari mu shiga ku gani inda abin yake. Zai kawo mu wani shafi daban haka, kamar wani form ne haka da suke yin tambayoyi. Yau gashi nan an saka CoinGecko Candy, how do you feel about it? Ma'ana suna yin sabi ne akan wannan tsari da suke da shi na raba Candice. Misali su san menene feedback ɗinku ku da kuke amfani da CoinGecko kuma kuke amfani da wannan Candice da suke rabawa, don su gane cewa me za su canja ko kuma me za su ƙara ragewa ko me za su ƙara ƙarawa. Damin shi shine amfanin yin sabi. Idan ka ji feedback to sai ka ƙara zage dantse ko kuma ka zo da sabon tsari ko kuma ka ƙara improving din abin da kake da shi. To shine wannan amfanin sabi da suke yi. Idan mutum ya zo nan ya amsa tambayoyin duk ga sunan ga ta ɗaya nan haka, ga ta ɗaya ga abubuwan da zaka amsa, ga option din nan kowanne shine wanda dai shine amsa ka sai ka saka. Ga wannan nan ga wannan na biyun haka shi ma sai ka saka. Ga na uku ga tambaya ta uku, ga ta hudu ga tambaya ta biyar. Duk in ka sassaka to sai ka zo nan ka yi submit ka tura kenan. Ga nan kuma idan ka danna nan haka, misali kana so send me a copy of my responses, kana so ka samu copy din sunan amsoshin da kai, to sai ka danna nan gurin. To haka ake amfani da wannan sashen. To yanzu kuma za mu koma baya idan mu ci gaba da
bayanan. To nan na saman nan shine zamu wannan alamar ta sama kibiyan nan ta zamu danna ta mai da mu a shafin mu na baya. To gashi nan mun dawo. Nan kuma alamar search ne. Wannan alamar ita ta search, wato in kana so ka samu bayani akan wani token ko kuma coin, to kawai nan zaka shiga ka danna ka rubuta sunansa. In ka rubuta sunansa zai bayyana kuma zaka samu bayanan da kake so akan sa. Abin da yasa ba za mu shiga ba yanzu, nan ƙasa ma akwai alamar search, to sai mun zo min bayanin abubuwan da suke ƙasa, to sai mu yi bayanin search. Akwai bayani akan search, abin da yake ciki duk da muku bayani idan muka zo wajen. To wannan kenan. Nan kuma inda aka saka cryptocurrency din nan da kore, ana gaya mana cewa nan wannan shafin da muke kai yanzu duk yana dauke ne da cryptocurrency, wato coin da token. Duk ga su nan a nan gurin, duk ga su nan ga jerin su. Shine wannan bayanin da wannan shafin yake. Ma'ana muna kan cryptocurrency ne, ba muna kan exchanges ba muna kan derivatives ba, muna kan cryptocurrency ne nan gurin. To shine abin da yake nufi. Nan kuma su wa'annan coin din da token din a lokacin da muke daukan wannan bidiyo akwai su a cikin coin Gecko har guda 6,928 a dai wannan lokacin da muke muku recording din wannan bidiyon. Za su iya karuwa saboda kullum ana samun sababbin token da coins da suke shiga cikin wannan application na CoinGecko. So to akwai su yanzu dai da muke muku wannan recording din, akwai su a 6,928. Yawa ba mamaki nan gaba idan kuka duba ku ga me sun karu. Kuma yanda mutum zai ga wannan adadi shine in ya shiga website din na CoinGecko, ba ta application. In ka shiga website za ka gani. Nan kuma exchanges ne, ma'ana jerin kasuwanni ne na hada-hadar cryptocurrency, ma'ana inda ake saye da siyarwar cryptocurrencies kenan. Gashi nan an saka Binance, ita ce ta ɗaya, ga ta biyu nan, ga ta uku nan, ga ta hudu nan, ga ta biyar nan, ga ta shida nan, ga ta bakwai nan, wato crypto.com, ga ta takwas, ga ta tara, ga ta goma nan KuCoin. To haka dai ga ta 13 nan Hotbit. Yawwa gashi naka suke ranking din. Yawanci ana yin ranking din ne based on volume, ya danganta. Wani zubin zaka ga ma abin yana canjawa. Alal misali wannan KuCoin ta goma ta iya komawa ta tara, ko kuma ta koma ta 11. Hotbit ta iya komawa ta 14 ko ta koma ta 12, ya danganta da yanayin abubuwan suna canjawa. To nan ma bara mu shiga misali, mu bada misali da Binance, tunda ita ce ta ɗaya. A cikin kadanna akwai wasu bayanan dai. Yau to gashi nan nan ya bude mana, gashi an saka rank, ma'ana nan gashi nan gurin rank an saka ita ce ta ɗaya a duniya kenan, Binance kenan. Nan kuma an ce mai centralized ce, ma'ana idan ka ce exchange centralized ce, ana nufin misali centralized ce wacce take da misali kamar a ce physical appearance. Zaka je ka same ta, akwai wanda ya mallake ta, akwai office ɗinta, ka misali suna da branches, suna da rassa, haka dai suna da wannan structure din sosai da sosai. To shine abin centralized. Akwai abubuwan mutanen da suke controlling ɗinta, mutanen da suka mallake ta, tana da ma'aikata, ka misali wanda zaka iya ganin su physically. Shine abin da ake nufi da centralized exchange kenan. Haka irin su Binance, haka su KuCoin, haka su Hotbit, su Probit, su crypto.com, duk centralized exchange ne. Haka suke. Nan kuma gashi inda aka saka trust din nan, shi ma wani tsari ne da kamfanin CoinGecko yake amfani da shi a wajen rating din su wannan exchanges din. Kuma sun fito da wannan tsari ne a shekara ta 2009. Kuma suna amfani da shi ne wajen ba da kima da daraja ga wasu wa'annan exchange din. Haka abin yake. To nan kuma an saka market, ko kuma bari mu fara da nan misali inda aka saka volume. To nan chart ne wanda yake nuna volume na ita wannan exchange ta Binance ga 24 hours nan. Idan kana so kuma kwana 7 ne, dan gashi nan shine wannan inda aka saka 7G din ne. Idan sati biyu ne, wannan TW din yana nufin sati biyu. Ga wannan 1M din yana nufin awa, wannan wata daya. Wannan yana nufin 3 months, yana nufin nan 1 year. Kowanne in ka kilikin zaka iya shiga. To nan kuma market ne, ma'ana a kasuwa kenan.
nan abinda ake nufi shine a fire din kenan, na aka saka a BUSD, na aka saka a USDT, ma'ana ga nan kuma ga BTC ga USDT. nan abin da ake nufi da fire ko kuma ce trading fire, ana nufin cewa a Binance zaka iya siyan Bitcoin da USDT, nan kuma Ethereum zaka iya siyan Ethereum shi ma da USDT. to nan ma gashi zaka iya siyan Doge ne da USDT, zaka iya siyan BNB da USDT haka misali. to wannan shine ake kira da trading a fire. nan kuma price ne, ga kowanne ga farashin sanan haka misali ga BTC Bitcoin yana kan yanzu dala a 54,203 yawa da digo biyu. to ga Ethereum ma haka, to wannan shine a farashin, ga kuma a 24 hour volume nan. to wannan ga trust nan da muka yi muku bayani haka, gashi nan trust din da muka yi muku bayani, muka ce a kamfanin CoinGecko ya fara amfani da shi ne a shekara ta 2009 don yi rating din a exchanges, ma'ana ya ba su daraja ko matsayi ko kuma kima. to nan kuma inda aka saka info din nan shi ma ƙarin bayani ne da akan wannan exchange ta Binance. gashi nan an ce nan ya established, ma'ana sanda aka kafa kamfanin Binance kenan shine a shekara ta 2017. gashi nan a nan homepage ne, idan mutum yana so ya je a website din su ne, nan kuma a Facebook page din su ne shi ma zai je. nan kuma gashi an saka a Reddit nan shi ma wani a website ne wanda ke tattara bayanai. to yanzu a kamfanin nufin crypto currency musamman exchange suna amfani da shi sosai da sosai. idan mutum ya shiga danna zai kai shi shafin su, zai ga bayanai sosai da sosai a ciki. nan gashi an saka a Aza website, nan ma wani kamfani ne mai suna Medium, shi ma yana tattara bayanai ne iri-iri. shi ma kamfanin cryptocurrency da yawa yanzu suna amfani da shi. mutum ya shiga danna zai kai shi a shafin, kuma suna da application ma wanda zaka iya dauko shi a Play Store. nan ma gashi a wannan shafin na kamfanin ne na Steam, shi ma dai kamar dai wannan Reddit din yake haka misali, kusan duk aiki da suke yi, su ma tattara bayanai suke yi akan abubuwa daban-daban. idan mutum ya shiga shi ma zai gani. kuma wannan suna da token ma mai suna a Steam din nan, wannan kamfanin wannan nasu ne. to wannan kenan ina ganin mun gama da bayanin nan kenan. to sai kuma gashi nan gurin inda aka saka derivatives nan, su ma misali bari mu danna haka ku gani. to su ma haka misali wannan a tsari ne, su ma ga karkashin su ga aka misali exchange nan daban-daban, amma su wannan ana amfani da su ne akan wani trading da ake kira da futures trading. na ake amfani da wannan derivatives din, ana ake amfani da su futures trading, musamman wanda suke yin wannan nau'in trading mai suna futures trading, su suke amfani da wayannan. su ma ga sunan an yi jajjera su according to their ranking. to wannan haka abubuwan suke. to yanzu za mu koma baya ne don mu ci gaba da bayanin. to ga shi nan an saka nan a global market cap. nan abin da ake nufi misali shine a global market capitalization ne na crypto currencies na duniya gaba daya, wanda a kamfanin CoinGecko ya fitar da bayani a kansa. ala misali gashi nan an yi alamar dala, kuma an yi koren rubutu, wato wannan koren lambobin ana nufin misali ana lissafin ne da dala. yanzu global market cap ta duniya kamar yadda CoinGecko ya faɗa shine ya kai wajen dala tiriliyan 2 da biliyan 127 da miliyan 187 da 359 da kuma dala 55. wannan shine global market capitalization na cryptocurrency na duniya gaba daya. nan gaba idan mun zo nan kasa za mu yi muku bayanin yadda ake lissafin market cap na kowane coin. to wannan tunda an ce global ne na gaba ɗayan su ne kenan, ma'ana idan aka tattara wannan duk market cap din gaba ɗaya aka tattara to na duniya, to wannan shine wannan adadin. tabbas wannan adadi ne mai yawa, wannan shine yake nuna cewa tabbas a kasuwar cryptocurrency ta duniya ba karamin bunƙasa take ba, don a ce wannan adadin har ya kai dala tiriliyan 2 da biliyan 127 da miliyan 187 da 359 da dala 55. tabbas wannan ba karamin adadi bane, gaskiya ba karamin adadi bane ba. sai dai mu fatan Allah ya sa mu dace duk ribar da ake samu a karanta cryptocurrency, Allah ya sa mu same ta kuma asara Allah ya tsare mu daga gare ta, amma dai tabbas wannan ba karamin abu bane. to nan kuma ga wata alama nan haka misali a nan gefen nan inda nake nuna wannan, shi ma nan zamu shiga
shi ma akwai wani bayani a ciki. Bari mu danna ku gani mu shiga. To gashi nan bayanin da yake ciki daga gashi sama nan kamar global statistic ne akan wannan market cap. Yanzu ga market cap din nan anan yanzu yana negative ne, yana minus 0.9. nan kuma ga 24 hour volume nan. To nan kuma gashi ne misali idan na 24 ne, ina kan 24 hour ne, idan na kwana bakwai kake so wannan shine inda ka sa 7D din, idan na sati biyu wannan da ka saka 2W din, idan misali nan na wata ɗaya ne inda ka saka 1M din nan, idan na wata uku ne inda ka saka wannan 3M din nan. To shine wannan daidai su ne bayanan da mutum zai iya canjawa in yana da bukata. Haka in yana da bukata duk inda ka ga maka sai ka danna ka shiga. Gashi nan dai inda abubuwan suke tafiya. To nan gashi an saka market cap, nan an saka kuma 24 hour volume, nan kuma ga shi ma kamar shi ma dai chart ne da yake bada information. To nan gashi an saka market dominance. Abinda ake nufi da market dominance din shine kamar an kasa abin ne gurgurdan misali a ce share da kowa yake da ita, ko kuma misali a ce abinda kowa ya iba na market capitalization a tsakanin wannan crypto currencies da muke da su na duniya. Gashi nan an yi wata da'ira, wato cycle kenan, ana nuna mana rabe-raben yanda abin ya kasu na dominance. Misali dominance zamu iya bayyana shi kamar da Hausa a ce mamaya da wannan cryptocurrencies din suka. Misali gashi nan BTC nan Bitcoin kenan yana da kaso 47.1 na wannan market capitalization gaba ɗaya ta duniya. Daman kamar da aka sani shi Bitcoin shine coin na farko a duniya, kuma shine coin mafi girman market capitalization gaba ɗaya a duniya. To sai kuma Ethereum yana da kaso 14.6, sai BNB yana da kaso 4, sai kuma others, ma'ana duk sauran sunan cryptocurrencies din na duniya suka tattare suna da kaso 34.1 gaba ɗaya. To wannan shine inda abin ya rabu. To yanzu zamu koma shi dai wannan shafi da muke muku wannan bayani. To nan gurin inda aka saka wannan USD din /NGN, ma'ana US dollar / Nigerian naira, ana gaya maka cewa me ga da default din da muke amfani da shi ne a yanzu. Ma'ana default currency din shine US dollar, secondary currency kuma shine Nigerian naira. Yanzu tunda wannan USD din ce a farko kafin Nigerian naira, a nan gurin in kuka kula USD ce a farko sannan Nigerian naira, to shine yake nuna farashin da za a nuna mana a nan gurin farashin me na dala ne. A shi wannan adadin kowane coin da muke gani a nan to yana kan dala ne, saboda me wannan USD din ita ce me default currency din da muke amfani da shi, ita ce ga nan a farko. Shi sa nan ma ya zama da duk wani farashi ga alamar dala nan kuna gani a nan ma ga alamar dala nan, ga nan ma ga alamar dala nan. To duk wani farashi da dala za a nuna mana shi. Idan muna so mu koma misali nan mu dinga ganin farashin da naira, kawai abinda zamu yi sai mu danna nan haka misali. Idan muka danna muka to gashi nan ya koma me naira. Misali gashi nan Bitcoin ya koma ana ganin farashin mai da naira, nan gashi da alamar naira nan wannan an saka mai NGN din nan, ma'ana Nigerian naira. Na Ethereum ma gashi nan haka, na BNB ma, na XRP ma, to duk gashi nan ya koma na naira kenan. To kai abinda zaka yi nan zaka danna, idan dala ce a farko to farashin dala zaka gani, idan kuma naira ce a farko to farashin naira zaka gani. Kamar yadda ake gani yanzu mun danna idan mu koma kan dalar. To nan kuma abinda ake nufi nan da 24 hour din nan shine mai 24 hour ne na canji na farashi. Misali idan muka shiga zaka iya canja shi, zaka kana dama kamar da shi. Misali gashi nan 1H din ana nufin 1 hour, nan gashi na 24 hour shine inda muke amfani da shi. Nan kuma wannan 7D din yana nufin mai kwana bakwai. Duk wanda kake so kawai dannawa zaka yi sai ya koma idan ga nuna maka na wannan lokacin da ka saka. To nan gurin kuma abinda ake nufi da all din nan shi ma akwai wani bayani a cikin sa, bara mu shiga. To daga shi nan sunan sa categories filter, ma'ana shi nan kamar za a iya cewa me ana amfani da shi ne wajen classification ko kuma categorization na wannan crypto currencies, ma'ana waɗannan coins da tokens, yawanci bisa la'akari da project ko kuma use case din da suke kai. To shine amfanin wannan. Alal misali yanzu wannan muna kan all ne, ma'ana ba mu yi wani classification ba ko kuma categorization ba, amma ba mu yi wani ware ba, kawai mun bashi ne misali kawai aka mana cryptocurrency din gaba daya a wancan shafin da muka baro inda aka rubuta
wayannan coins din da tokens din da kuke gani, to kawai wannan yana all ne gaba ɗaya, ba mu wani ware ba, ba mu classifying ba ko kuma ba mu categorizing ba. Nan gurin idan muna so duk wanda yake so zai saka mai top 100 wato yana so a nuna masa mai cryptocurrency guda 100 a na farko, to sai ya danna nan. Yana so a nuna masa guda 300 na farko, to sai ya danna nan. To in ya danna, to can shafin da muka faru na baya zai juya ko ya kama guda 300 ne kacal, wato manyan cryptocurrency na duniya guda 300. To nan kuma recently added din nan, idan mutum yana so ya danna nan, idan ya shiga za a kama masa mai recently added coins da kuma tokens, ma'ana coins da tokens din da ba a dade da sa su a cikin wannan application na CoinGecko ba. To wannan shine abin da wannan recently added din yake nufi. To duk dai gashi nan classification din an yi shi ne mai based on project ko kuma a ce use case da kowane cryptocurrency a yake kai. Nan gashi ana na artificial intelligence ne haka, ga nan kuma mun kai kasa ga wani guri za ga an saka na business platform ne, nan business services, nan kuma gashi na centralized exchange token, shine wannan in ka shiga ka danna duk za aka maka misali token na centralized exchange, shine kamar irin su BNB haka, kamar irin su token din kamfanin crypto.com, kamar irin su token din KuCoin. To duk wayannan shine za aka maka su jerin su gaba daya, tunda su duk suna mai centralized exchange ne. To nan kuma shine ga na charity nan, ga na communication nan, ga na cryptocurrency, ga na decentralized exchange token. Su kuma wannan kishiyar menene centralized exchange token, wannan kamar su ne irin su token din kamfanin Pancake Swap. To wannan su ne cake kenan. To wannan duk irin su da makamantan su in ka shiga duk su zaka ga nan kuma ga na decentralized nan kuma ga na education. Misali wannan na education din ana nuna maka cewa me idan ka danna nan ka shiga, to duk jerin cryptocurrency ko kuma coins da token din da zaka gani a can shafin da muka baro, to duk suna kan mai project din education ne, wato ko kuma a ce use case din mai education, ma'ana za a iya amfani da su wajen biyan kuɗin makaranta ko wajen siyan littattafai, haka dai duk abin da ya shafi ilimi shine abin da wannan yake nufi na education din nan. Nan kuma ga na energy nan ga na entertainment nan idan muka yi ƙasa ga na finance banking nan ga na gambling nan. To haka dai abin yake kasancewa. Nan ga na healthcare nan, yawa nan ga na healthcare, ma'ana ana nufin duk wani cryptocurrency da yake nan to yana kan project din mai healthcare ne ko kuma a ce mai harkar lafiya. Duk misali za a yi cewa za a iya biyan kuɗin asibiti da shi, ko kuma za a iya siyan magani da shi, duk dai makamancin wani abu da ya danganci harkar lafiya. To ana nufin wannan duk wani cryptocurrency da ka gani anan yana kan wannan project ne ko kuma wannan use case ne. Za mu samu wani mu shiga mu ba ku misali da shi. Za mu samu wani sananne wanda aka fi sani, alal misali bara mu ne kamar mu ce stable coins, tunda kowa ya san stable coins, to su ma naga akwai classification din su a nan gurin. To bari mu shiga mu ba da misali da na stable coins. Yau gashi nan, to nan saman stable coins din wannan kuma na spot ne, ma'ana duk na wasanni, duk wani cryptocurrency din da yake akan misali a harkar wasanni, to duk yana nan. Zaka iya ganin cryptocurrency din club kamar su irin su PSG haka, su Barcelona, su Atletico Madrid, to duk a nan yake ciki. Gashi nan misali mun shigo don ku ga misalin. Yanzu wayannan duk wani cryptocurrency da ka gani a nan gurin, misali na ukun nan, tunda bari mu da misali da Barcelona, tunda kusan kowa san Barcelona, to wannan shine token din kamfanin Barcelona. Gashi nan an saka masa BAR, sama kuma ga logon Barcelona nan. To nan na biyun gashi nan na PSG ne, wannan na kamfanin PSG, Paris Saint-Germain, wannan kamfani club din PSG kenan na ƙasar Faransa din nan. To wannan dai ga na AC Milan nan, gashi nan ga na Atletico Madrid nan, gashi ma gashi nan ga na AS Roma, wannan shine na AS Roma, wannan na lamba 10 kenan. To duk wannan sun shafi harkar wasanni ne, haka abin yake. To bari mu je mu nuna muku kuma kamar yadda muka ce na stable coins din wanda kowa ya fi sani. Mun shiga nan ne saboda mu nuna muku na wasannin, saboda yawanci matasa yanzu kowa yana bibiyar wannan harka ta wasanni. Muna ganin kamar idan muka kawo abin muka haɗa shi da wasanni za a fi ganewa, tunda kuma yanzu wannan muna magana harkar cryptocurrency ne, wani ma shi ba ruwansa da harkar wasannin. To bari mu je mu bada misali kuma da wanda ya shafi na cryptocurrency din gaba daya. Shine muka ce zan bada misali da na stable coins. Gashi nan idan muka shiga stable coins, abin da ake nufi da stable coins shine misali wannan dalolin da ake amfani da su wajen siyan coins da tokens, misali irin su USDT, USDC, haka irin su euro,
su pound din Ingila. To nan idan muka shiga to duk yanzu ya kuma na yi wannan stable coins din ne. Gashi nan misali ta daya ita ce USDT, misali ita ce a dalar USDT, ga USDC nan, ga BUSD nan, balance US dollar. To duk da haka su ga su nan, wannan duk a jerin stable coins ne. To haka ake amfani da wannan guri da muke muku bayani. Gashi nan za mu ƙara kuma ku gani daga sama an samu categories filter. To haka ake amfani, ya danganta da kai da abin da kake so ka gani. To duk abin da kake so ka gani sai za ka iya zuwa ka danna. To kawai can shafin da muka baro zai canja ya kawo maka bayani ko kuma a ce bayanai akan cryptocurrency, wato coins da tokens da suke kan wannan project din ko kuma kan wannan use case din. Yanzu zamu mai da shi all a inda yake dan mu ci gaba da kawo muku waɗannan bayanai. To wannan kenan. To kuma sai nan gurin inda ka saka wannan ranking din nan, gashi an sa ranking ga wata kibiya haka tai sama. To shi ma akwai wani bayanin a ciki, bara mu shiga ku gani. To shi ma nan suna kiransa da set sort order. Shi ma dai wani kamar wani tsari ne da suke amfani da shi wajen karkasa ko kuma raba su wannan coins da tokens da suke cikin wannan application na CoinGecko. Alal misali shi ma zamu iya sanin kamar wani categorization ne ko kuma classification na wannan coins da tokens. Misali yanzu namu yana kan mai highest ranking, ma'ana cryptocurrencies din da suke kan gaba a duniya. To aka muka saka shi anan. In kana so ka ya koma lowest ranking, to zaka sa shi a misali wanda suke da karamin ranking a duniya sai ka danna nan, zai koma nan. Ga kuma mai wanda suke da mai largest market cap irin su Bitcoin kenan. In ka shiga nan, idan muka shiga nan za ku ga Bitcoin ya zo a farko, da kuma sai Ethereum na biyu, sai BNB na uku. Bari mu shiga ku gani. Wannan su ne a largest market cap. Yau gashi nan ga Bitcoin nan shine na farko, ga Ethereum nan shine na biyu, ga BNB nan shine na uku. Wannan based on me market cap kenan. Gashi nan din ya kuma an saka mana market cap. To wannan haka yake nan gurin. To in kuma smallest market cap kake so, gashi nan shi ma muka shiga za ku gani zai kuma mai smallest market cap. Gashi nan gurin market cap din kun ga kasan ma duk nan ba wani adadi da aka rubuta. To shi ke nuna mai smallest market cap cryptocurrency din da suke da karamar market cap. Wasu ma duk ba su ma da wani, ba ma rubuta wani adadi ba saboda a nuna kankanta. To haka wannan abu yake. To nan kuma abin da ake nufi da shine highest price, ma'ana cryptocurrency din da suka fi a kowanne farashi a duniya, su ne nan classification din su kenan. Kana so ka saka ka amfani da wannan classification din. To gashi nan a nan wataƙila wasu za su yi mamaki saboda duk mutane sun ɗauka Bitcoin shine cryptocurrency din da ya fi kowanne farashi. To ba haka bane, gaskiya ba Bitcoin bane ba. Yanzu gashi kamar yanzu wannan BPCN din shine yafi a kowanne farashi. Gashi nan shine na ɗaya, ga wannan shine na biyu, ga wannan shine na uku, ga wannan shine na hudu. To haka abin yake tafiya. Shi abinda Bitcoin yafi shine market cap yafi, wato market capitalization shine abinda Bitcoin yafi a kowane cryptocurrency. Na ɗaya shine na farko da aka fara yi a shekara ta 2008 zuwa 2009, kuma shine yafi kowanne mai market cap, wato market capitalization. Nan gaba za mu muku bayanin abin da ake nufi da market cap da kuma yadda ake lissafin. To shine abin da Bitcoin yafi. Amma dai farashi ne akwai wanda suka fi cryptocurrency yawan farashi. To yanzu bari mu duba mu ga shi Bitcoin din ma na nawa ne yanzu a nan. Bari mu duba mu gani yana ina. To gashi nan yana ƙasa ma. To gashi nan ma shi Bitcoin din ma yanzu in magana farashi ake shine na 34. Gashi nan na 34 inda magana farashi ake. Gashi nan wannan BTC din shine Bitcoin din. To haka abin yake. To duk abin da ka saka a nan din misali, to shine zai nuna maka, kaga tun nan mun saka based on price ne. To gashi nan ya nuna mana price. To yanzu bara mu kuma mu ci gaba da bayanin. To in kuma lowest price kake so, ma'ana wanda suke da karancin farashi, to nan zaka shiga. In muka shiga muka danna, to zai kawo mana crypto currency din da suke da kankantar farashi. To misali gashi nan na ɗaya nan ba a ma saka farashin ba yanzu a nan gaba ɗaya. To duk gashi nan wa'annan, to duk gashi nan su ne masu mai karamin farashi. To haka abin yake, ya danganta da classification da kake so. Nan kuma abin da ake nufi largest positive price percentage change. Gashi nan ana nufin misali zai kawo maka jerin ko kuma a ce list din cryptocurrency ko kuma coins ko kuma tokens din da suka samu mai tashin farashi na ban mamaki mai yawa kenan, tunda an ce mai largest positive price percentage change. Bari mu shiga ku gani.
yau gashi nan mun shiga ya kawo mana mai largest positive percentage price change da aka samu. Wannan na farkon gashi nan farashin sa ya karu da kaso wajen 4,846 gashi nan in kuna za ku iya gani. Ga wannan na biyu ya karu da kaso mai 3,123.2. ga wannan na ukun ya karu da kaso 2,518.6. ga wannan na hudu ya karu da kaso 1,977. to haka abin yake faruwa. Shine mai largest gashi nan idan sunan nasu shine largest positive price percentage change, wanda coins din da ko kuma token da suka samu mai a tashin farashi mai na ban mamaki, kuma a ce mai na fitar hankali. da wani sai ka ga wani token din har ya kai wajen ya karu da kaso wajen 20,000, wanda 15,000, wanda 19,000 duk ana samun haka din. to wannan kaga misali mutum ya je ya sai wani akwai ko token, Allah ya taimake shi wannan tashin ka kai shikenan ka samu abin da ake bukata, ka samu riba ta ban mamaki. to nan kuma wannan na kasan kuma kishiyar sa ne shine largest negative price change, su kuma wanda suka samu faduwar a farashi na ban mamaki kenan. haka wanda suka faduwar ta yi yawa, kamar yadda Bahaushe yake cewa faduwar bakar tasa. to gashi wani yanzu wannan na farkon ya faɗi da kaso 100, gashi nan a -100, wannan a -98.7, wannan -98.6, wannan a -98.5. to haka abin yake. wannan sune suka samu faduwa a mai yawa. to idan muka ƙara kuma sai na ƙarshe inda aka saka a last added nan, ma'ana ana nufin me coins ko kuma tokens da wanda ba daɗi da sa su a cikin wannan application na CoinGecko ba. to wannan shine a jerin su. idan mutum ya saka nan gashi nan ya koma date, to wannan shine abin da yake nufi. ga na ɗaya nan, ga na biyu nan, ga na uku dai haka abin yake a tafiya. to yanzu zamu koma mu canja mu mai da shi akan highest ranking din da muke, dan mu ci gaba yi muku da bayani. duk wannan mun bada a misali ne dan a gane komai yanda ake amfani da shi. to sai kuma yanzu nan dinnan inda aka saka wannan gashi an sa alamar hash, nan kuma gashi an saka lambobi. ana nufin misali ga lambobin a su wa'annan tokens da coins da suke cikin wannan application na CoinGecko, jerin su kenan. Bitcoin shine na daya, gashi nan an saka nan 1, an saka a BTC. to shine wannan abin da lambobin nan suke nufi kenan. ka kowanne gashi ga lambar sa. to sai kuma nan a coin, to na sunan coin din ne, ga BTC nan, ga ETH nan wato Ethereum, ga BNB nan, ga XRP nan, ga USDT nan, ga ADA nan. to wannan shine sunan a coin din. nan kuma menene a price ne, a farashin kowanne ne gashi nan, a farashin kowanne gashi nan da dala, a farashin sa kowanne nan layin a price ne. nan kuma mai a 24 hour ne change in price. abinda ake nufi shine idan farashin wani a token ko kuma coin ya karu ko ya ragu a cikin awa 24, to anan za a nuna maka. idan karuwa yi za ka ganshi da kore ne a nan gurin. haka gashi nan yanzu wannan Bitcoin yana a plus 0.2% ne misali. ga Ethereum ne yana a plus 4.7%, ga BNB nan yana plus 2.8%, ga XRP yana plus 4.7%. to ga USDT nan ita kuma tana ja, misali tana negative kenan, tana a minus 0.1. to haka abin yake tafiya. idan a positive ne zaka ganshi a kore, idan negative ne zaka ganshi a ja kuma an saka a minus. gashi nan an saka nan gurin wannan na 21 nan XMR yana minus 2.6. to haka abin yake tafiya. shine abin da ake nufi da nan. nan kuma shine a market cap. abin da ake nufi da a market cap shine daraja ne ko kuma misali matsayi ko kuma kima da ake karkasa su wannan a cryptocurrency din. alal misali yanda ake gano a market cap ko kuma yanda ake lissafin market cap, zaka ce misali a current price sai ka ce mai at times circulating supply na shi wannan coin ko kuma token da kake ka gano market cap din sa. shine abin da ake, kamar misali mu ce Bitcoin yanzu yana farashin mai dala 54,435, sai ka ce mai times wato sau kenan, multiply by mai circulating supply na shi wannan Bitcoin din kenan. current price na Bitcoin multiply by circulating supply na Bitcoin shine zai baka wannan gidan na market cap ko kuma mai market capitalization. to haka ake amfani, haka ake nemo kuma ake lissafin a market capitalization. to wannan kenan, ina ganin duk mun yi bayanin abubuwan nan da suke sama. yanzu abin da ya rage mana shine zamu koma nan a ƙasan nan, ga wasu alamomin nan a nan ƙasan nan, ga market nan ga portfolio nan ga set nan ga explore nan ga more nan. to yanzu shine abubuwan da zamu yi muku bayani. wa'annan abubuwan na ƙasa zamu shiga kowanne
yi muku bayanin abin da yake kunshe da shi da muhimmancin sa da kuma yanda ake amfani da shi. Muna fatan ana fahimtar wannan bayanai da muke kawo muku, kuma muna fatan za a ci gaba da kallo tun daga farko har ƙarshe. Kada muna da jaddada kada al'akai da yawan bidiyon, mun tsaya yi bayanin ne sosai da sosai saboda muhimmancin wannan application na CoinGecko, wanda ya kamata duk wani harkar cryptocurrency ya san shi, ya san yadda ake bayanin komai da komai da yake cikin sa, da kuma yadda ake amfani da komai da komai da yake cikin sa. To in dai mutum ya tsaya insha Allah ya kalli wannan bidiyo, in Allah ya yarda muna kokari muna daukan komai da komai wanda Allah ya sanar da mu, muna yin bayani daidai gwargwado yanda za a fahimta. Shi yasa bidiyon yake da tsayi da yawa, amma dai muna ba da shawarar a tsaya kalli bidiyon nan saboda wai Bahaushe yana cewa arhaba ta aro. Kada ka ce kai bidiyo kaɗan za ka kalla, ko kuma idan bidiyo ya wuce a minti kaza ni ba zan kalla ba. To gaskiya wannan ba shi bane ba. Shi ilimi ba a ojoro a cikin sa, kawai idan ka sani ka sani, in baka sani ba ka sani ba. To ya kamata kowa ya tsaya kalla, in mutum ya kalla shikenan ya huta. CoinGecko sai dai ya koya wani. Muna fatan za a ba da haɗin kai a kalla din.